Ni ce ɗinnan taku a ji garau, sha a ji garau, ai harka a ji daɗi. To, ke ma mace kamar yadda na faɗi na namiji, daren farko part 3 kenan. Ke ma ƙoƙari zaki dama kin kafin ki shiga gidan mijinki. Dole fa sai kin shirya wa daren farkon nan, sai kin shirya masa sosai domin ranan ne za ki gwangwaje mijinki. Mijinki zai san wa ya aura, zai san da wa yake tare, sai kin gyara. Akwai gyaran jiki da muke yi sati biyu, wata ɗaya. Sati biyu za a ba da 25,000 kamar yadda muke yi a kamfaninmu. Wata ɗaya a 50,000, 50,000 kenan da makeup da abubuwan mu na turaruka, humura na turaren jiki, turaren ɗaki, turaren tsuguno su kuma muna haɗa su wa amarya in tana so. Adadin kwantitin da take so da triple action. Wannan triple action shine za ki gyare jikinki, za ki gyare nonuwanki. In ma bazawara ce ke, za ki gyare nonuwanki. In ma budurwa ce, kin ƙara gyara su. Jikinki yayi laushi, ki samu fatar jiki tana ƙyalli, ta gyara jiki sosai. Sannan kuma ki gyara durinki. Dan durinki shine ke, shine rayuwarki. Duk muna haɗawa. Duk iya 10,000 ne suke turaruka amma triple action 20,000 ne. Da kuma sha a ji garau, a ji daidai, ai harka a ji daɗi. Watan magungunan mu na daka. Duk in ana buƙatan wa'annan za a iya neman mu a shafin mu na channel, Instagram, YouTube, email, Facebook duka za a iya samun mu. Daga ran da kika je ki samu ki shashafe shi, ki sha mai kan burarsa. Babu kunya, kunya tsakanin ku ne a sirikanku ko ko wa'anda ya zame muku dole kamar yan miji, ƙanwar miji, aunties duk kunyar ku a can take amma in kuka zo wa junanku ba zancen jin kunya. Ki shafe shi, ki sha mai buransa, ki mai wasa da 'ya'yan gwailansa. Wa'annan 'ya'yan gwalaƙen nasu ki shafe masa, ki shafe nipple ɗinsa, ki ci shi, ki yi mai ci 3 a daren nan na farko ɗaya ki ci shi, ki ci shi. As usual sex yana kanki kenan. Za ki rinƙa ɗago mararki, kwankwasonki kina ɗago mishi shi sama. Kina babbanƙaro ƙirjinki. Ki mai yadda ya kamata. Ba zancen kunya yadda idan ya tuno ki ji yake babu wata mace sama da ke. Sannan ki juya ki hau kanshi kina cin shi kina wayyo daddy, wayyo daddy. I love you, I love you baby. Kina cin shi. Can ki juya ki bashi dogi, ki bashi dogi ya ci, ya ci, ya ji daɗi. Shine daren farko. Daga ranan ya san tabbas ya yi sa'an mata tun da ya ji daɗi a daren sa na farko.